Yadda zaka ga dukkan wani comment din da ka taba yi ma mutane, misali idan ka yi ma mutum wani comment na zagi haka kuma na cin mutunci, idan kana da buƙatar ka goge, to da wannan hanyar da kake gani zaka iya goge dukkan wani comment da kake da buƙata. Kar ka manta kai liking, kai sharing, sannan kai muna following, sannan ka je cikin comment section ka rubuta mana tambayar da kake. Kai tsaye da zaran ka shigo cikin TikTok din wayar ka kamar haka, zaka danna wancan layukan guda uku da kake gani. Idan ka danna su yana nuna maka wannan fuskar kake yin zaka danna wannan wajen inda ka duba parameter. Idan ka danna shi ma da zarar ya nuna maka wannan fuskar kake gani, zaka zo ka danna wannan wajen da kake gani. Idan ka danna shi yana nuna maka wannan fuskar kake gani, an saka da zai dai sace. Yana nuna maka wannan fuskar kake gani ga wani wajen da kuke gani, wannan wajen da kuke inda an rubuta comment. Idan kun danna shi shikenan yana nuna muku wannan fuskar kuke gani, kuna ganin gashi nan ga comment din da dunni taba yi ma mutane gashi nan. Anan idan na yi mutum comment wani na zagi ko na cin mutunci haka, idan yana da bukata anan zan iya zawa in goge duka wani comment din da bana da bukata. Duka nan mu kawo karshen wannan video namu. Kar ka manta kai like kai share sannan ka je cikin comment section ka rubuta mana tambayar da kake yi.